danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Ne sunan wannan da kake naga sai ka diba daidai wani bai bi wani baya ake yi haka shine aka nihi da saka zana din zubi na kenan shi aka ni da zubi wannan zubi kenan kake zubi aka ni ka fara saka to ni naga in ka chako ka dibo shi san ga kaman duka girman su daya ba wani bai fi wani ba to wani irin hikima ne kake yi har kake gane wannan daidai ne da wannan saboda yanayin sabona wanda ka yin koyi ya ga dole sai ya tsaya ba ta kyau amma wanda ya saba kaga koyo shi na ko cikin duhu na zai yi ta hankali kwanci. To wannan sakan zanen ka koyi ta anan ne ko kuma a kasar Kano ka koya? A'a wannan kan Kanawa ba su da Hausa da su zana irin wanda.